Yeah, sama, yo. Bana kai muke jira gwamnan mu Uba Sani dan za ka kare duk haƙƙin mu a Kaduna. taka lafiya mai san mu Uba Sani jigo na al'umma gatan mu a Kaduna. tamkar ka babu yau a jihar mu Uba Sani to ashe Kaduna mun yi farar sa'a a Kaduna. da muna da shugaba mai sanda Uba Sani malam mazai tafi malam ya zo a Kaduna. ga magaji na malam mai himma Uba Sani Uba Sani garkuwar talakawa gatan mukun majiban al'umma Uba Sani birni da ƙauyukan muku ya ratsa a Kaduna. kuma ya yi tallafi gun al'umma Uba Sani wa za ya ja da kai Uba Sani mu kira shi duniya ya magauta Uba Sani mu me ta tambari kar mata gaita a Kaduna. didan aka wuce ta kira Uba Sani ta ce in isar da sabon malam Uba Sani kai sannata ka zama raba gardama Uba Sani kuma kai ka zama turmi jure da ka a Kaduna. ƙarya fara take bata yaya Uba Sani kai ne magajin malam a Kaduna Kai sannata ka zama raba gardama. Uba Sani Kuma kai ka zama turmi jure da ka. a Kaduna Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Uba Sani kai ne magajin malam a Kaduna. Kai sannata ka zama raba gardama. Kuma kai ka zama turmi jure da ka. Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Uba Sani kai ne magajin malam a Kaduna. bismillah zaljalal makagin sama mai bani yau da gobe cikin lalama A Kaduna. yau zan yi baituka ka da ɗan hikima na yi wa ɗan ƙwarai jigon al'umma A Kaduna. mai tausayi gurin talakawa kuma shi muke jira gwamna ya riƙe Kaduna Kai sannata ka zama raba gardama. Uba Sani Kuma kai ka zama turmi jure da ka. a Kaduna Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Uba Sani kai ne magajin malam a Kaduna. ƙara da ban salati gun Mustapha alhi ka sa sahabbai gun Mujtafa na san da san fi kowa ba ƙila fa shagwagwar mayar ma'aiki tun farufa albarkacin su ya jallabu waye kai masa gwamna magajin malam na Kaduna Kai sannata ka zama raba gardama. Uba Sani Kuma kai ka zama turmi jure da ka. a Kaduna Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Uba Sani kai ne magajin malam a Kaduna. in ka take manya yara sai lallama Uba Sani jirgin fito jirgi na fitan al'umma a Kaduna. kai ruwa da shan ka sai sarki mai sama Uba Sani kowa ya bi ka na san zai sha a zuwa Kaduna. kai da an kira yi suna na ka an gama Uba Sani kai ne ka dace da gwamnan yan jihar Kaduna kai sannata ka zama raba gardama. Uba Sani Kuma kai ka zama turmi jure da ka. a Kaduna Ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Uba Sani kai ne magajin malam a Kaduna. kai ke ta aiki a birni ƙauyuka Uba Sani jama'ar Kaduna kowa ya san a haka Kaduna. kuma sun yaba da aikin ka kamar haka Uba Sani kuma kai ka kore dukkan yan raraka a Kaduna. ko sun buga da kai ba su iya maka Uba Sani haka shi ya sama za ke tsara maka a Kaduna kai sannata ka zama raba gardama. Uba Sani Kuma kai ka zama turmi jure da ka. a Kaduna